Barka da zuwa wannan tasha tamu ta Ishaq Garo TV. Ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawa ta yadda za ku rinka samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To wannan labari zamu kawo muku ne shi akan Ummi Rahaf tare da mijinta wato Lailan Baba. To wanda kuka fi sani dai da Rukadawa a sunansa na Hausa ya yi wa wato ainihin Lailan Baba jawabi akan cewa ya rike wannan yarinya amana, don wannan yarinya ta taso ne a ƙasansu kuma har aurenta tana wannan wato cikin ƙungiyar ta Kannywood. Yake gaya masa cewar don Allah ya kula da wannan yarinya, ya kula da ita, haƙƙi duka na aure ya bata. To ya maida da cewa don Allah idan ya tashi duk abin da take bukata ya yi mata. To amma katsam 'yan kwanaki sai nake jin labarin cewa ya sake ta. Wasu suka ce saki biyu, wasu ɗaya, wasu ca suka yi masu rabu gaba ɗaya. To har ila yau dai kuna cikin wannan tasha tawa ta Ishaq Garo TV. Ku danna subscribe domin samun irin wayannan labarai idan mun samu. Har ila yau dai ba mu gintse ba, muna nan za mu kawo muku labarai da yawa a wannan tasha tamu, saboda ɗan Audu gaskiya yana ba mu gudunmawa a kan wannan wato labarai da muke rarrabawa al'umma. Kada fa ku manta kuna tare da ni ne naku wato ainihin Ishaq, domin kawo muku sabbin labarai ko sabbin waƙoƙi wanda suke tashe da kuma mawaƙa labaransu, wato ainihin labaran mawaƙa wanda suke tashe. Muna nan za mu saka muku sabuwar waƙar da Ado Gwanja yawa ɗan Musa, wacce ya tsaya buga mai ita akan harka ta siyasa. To Ado Gwanja zai kawo muku shirye-shirye kala-kala a wannan shekara idan mun shiga 2023. Allah ka samu dace, Ubangiji Allah ka kai mu lafiya. Allah ya sa muna da rabon ganin wannan shekara lafiya. Amin summa amin.